أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق عمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوص الأغواسي قلوب الأقلاب فريد داري على الإدلاك هاتم الأتمين أبو إسحاق آل جبرائيل ياس ورضي الله تعالى عن شهي ومربي وقايدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم السدد جعلنا الله من أهل السداد ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء إها يا أئمة الشيخ إيذر لنا بهذا المهدر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله منا شكين إشفاء نا ألقالي إيال تغمده الله برحمة وفضل بجاه رسول الله منا فسلي في حاله صلى الله عليه وسلم هذا ما زال في أخبار الدنيا لكن بعد الأخبار واتو الأخبار سأكون أبني شيء في الدنيا هذا القول وانا مغنر فيما طريقه البلاغ لكن أبن دا إسر واشينيم حنيسا shine isarwa wa ma malaysa sabilu sabilul balagi wanda hanya saba hanya bace ta isarwa min alhabari ne daga cikin labari allati la mustanadun allati la mustanadan laha ila alahkami wanda bata da madogara zuwa ga hukunci wala ahbaril mi'ad ko kuma labari na tashi wala tudhafu ila alwahyi ko ba masa idafa na wahyi bal fi umuri dunya a cikin al'amarin dunya ne wa ahwali nafsi da halayen kansa falladhi yajibu itiqaduhu abinda ya kamata a samu itikadi cikin haka tazihun nabi a tsarkake manzo Allah a tsarkake manzo Allah an ya qabaru she min zalika a ce manzo Allah ya tsarkaka da wani abu daga cikin wannan bi khilafin muhabbari sabanin wanda ke bada labari akan sa la amdan ba ganganci ba wala sahawan ba mantuwa ba wala galadan ba galadi ba wa annahu shi manzala masumin min zalika bayin abu da ganganci bayin abu da mantuwa bayin abu kuma da galadi fi hali radahu cikin ya yarda da abu wasu kudi da yana fashi da abu baya yin wani abu dan ya dauki fansa
a bacin rai amma abin ya zo mun ba gaskiya bane ko fushinsa ko yaddarsa shi ba tsallake haddi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajiddi wajen kokarinsa wa mizahi wa mazhi ko kakacinsa wasihati ko ingancinsa wa mardihi ko rashin lafiyarsa baya yiwa wato amizah irin kakacin nan shine mallalla wata tsuwa ta zo jinsa tace ya roƙa mata Allah Allah ya shiga da ita aljanna sai manzo Allah ya ce ai tsuwa ba ta shiga aljanna ai tsuwa ba ta shiga aljanna to tunda tsuwa ba ta shiga aljanna matar sai ta yi kwana ta juya tana kuka ma'ana ai maganar da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne kuma daidai ne amma ma'anansa tsuwa ba ta shiga aljanna sai an mai da ita yarinya kamar akwai maganar da ya faɗa in abin ya kasance sai dai wato raƙumi yeshi sai dai akwai wani kalma kamar haka manzo Allah ya faɗi ta ya faɗi irin wannan mai zahir ne sai ce kalmar ce ta shige mun duhu amma abinda ya ce mata shin raƙumi na aihuwa raƙumi ne ma dama ba ɗan raƙumi ba ai ɗan raƙumi shi ne raƙumi to kalma ce wanda ya yi irin wannan mai zahin da shi to irin wannan mazala yana faɗa ودليل ذلك دليل ينهك اتفاق السلف واتو سلف سن اتفاق واجماعهم أن يكون اجماع عليه أكان منزال وذلك وأن أنا نعلم مؤمن سني من دين الصحابة daga addinin sahabba in manzo Allah wa datim da al'adan sahabban manzo Allah mubadaratuhum ila tasdiqi jami'a hawali shine sai yarda mubadara wato su gaggawa cikin yarda da dukkan halayen manzo Allah kaga mubadara cikin wannan mazala sallallahu alaihi wasallam baya yin kaki ya tofa a ƙasa baya ya kadu an yaktatala sahabban mazala har kokuwa suke yi kokuwa dan in an yi kaki mazala ya kaki zai tofa ana ƙoƙarin kowa ya yi nasara shiya ya cafke kakin ya kadu an ya ƙatatala suna kokuwa ba faɗa ba ba kisa ba ƙatalu na abinda ake nufi ana kokuwa don a ture kamar dai za a ci gola in aka zo za a buga fenalti ko ana wannan tsallan ba a buku gane wannan buke nan amma dai an san in aka zo za a buga fenalti ta ne wata rikici kowa yana ƙoƙarin shi dai kama ya tsare
to haka misali to nasahabban manzo Allah sun fi haka saboda a ce kakin ya wani yayi nasara ya chapka in ya chapka wanda bai iya samu ba sai a san masa dan shafa masa a shafa wa juna haka kaga yatabadaruna ila zalika kaga kenan me abun ake nufi fihi barakatu fihi barakatu wani yazo ya bar wani ya zo daga kauye yazo wajen manzo Allah lokaci ne na zafi kwarai sai ce wa manzo Allah ina son kai mun addu'a ne dan zan gina masallaci ne a garin mu to ina son sauran ruwanka wanda kai alola a bani in je in yayyafa a gurin saboda masallacin na gina dan gurin ya zama yana da albarka sai manzo Allah ya ce a zo masa da wudu'i abin alola aka zo da abin alola yayi alola da yayi alola sai tuttufa ruwan a cikin kokon shi wannan mutum sai duba kokon sai ce ya rasulullahi ga zafin rana ga nisan garin mu to idan na tafi ai kokon zai bushe ruwan ya shanye sai manzo Allah ya ce madduhu bil ma'i a ƙara ruwan a cikin nan madduhu bil ma'i suma rashahu bil makani wabn al masjida sannan in ka ƙara ruwan ka watsa ruwan a filin da kake son kai ka gina masallacin wafihi barakatun albarkan yana tare da shi kaga irin wa'innan lura duk abin da ya zo ta wajen manzo Allah to sahabai suna mubadara cikin yadda da karɓa mubadara sosai cikin yadda da karɓa wasiqatu sika bijami ya habarihi da dukkan labarin safi ai babin kanan ta kowane babi ne ya zo wa an ayi shay'in waqat a kowane abu ne ya afku wa annahu lam yakul lahu tawqufin ba a tsaye da maganar manzo Allah sai a tsaye da shi shi yasa iyayen mu na farko su duk abin da aka ce ma an dai an ce annabi ya ce shikenan iyayen mu ba mu ne ƴan ƙyalƙyali amma iyayen mu in dai an ce annabi ya ce shikenan Allah rasul ayin wata rana mahaifinmu da mahaifin malamin tare malamin tare sun an je maulidi ne da aka je maulidi a wasai Saifullahi sai bi malamin tare duk sai suka saboda Saifullahi tamula duk sai suka tashi daga kan kujera suka zauna ƙasa da baban malamin tare shigo malamin tare sai ya zo ce masa ya ce saboda kai fa ba su baban suka zauna ƙasa sai ya samu babansu sai ya ce wa baban ya ce abin fa duzzato ne ya ce a wajenka ba mu dai muna ƙasa tun da aka ce sharifi ne shi sharifi ne kawai ta haka suke mu kuma sai mun yi keke da keke haka abin yake to
kaga nasu koda ba gaskiya bane sun ci nasara mu kuma na gaskiyan sai yazo mu ƙareta saboda bai daidai da irin tunanin mu ba ne bai daidai ba to haka haka ko a ilimin hadisin nan abin da yake faruwa kenan mafiya yawa Allah yake yi wala nuraddadu fi shay'in minha ba wani abin da mai mayar daga ciki wala tisbatu ala halihi inda zalika ko wajen tabbatarwa hal waqafiya sawan amla ya ku an samu sahu ciki ko ba a samu ba wala ma tajja ibn abdullah huqaiqi al yahudi lokacin da aka yi hujjatatiniya tsakanin ibn abi huqaiqi al yahudi ala umar hina ajalahum akan sayyidina umar hina ajalahum lokacin da ya buda masa min haybarin akan haibara da ikrar rasulullahi lahu da abinda manzo Allah ya tabbata musu wa tajja alaihi umaru sai kafa dalili sai umaru yayi jayiya da shi bi kauli yace masa kaifa bika idha uhurita min alkhaybara ya zaka ji in an fitar da kai daga haibara fa qala alyahudi sai ba yahudin yace kanatu huzailatun ai wannan magana ce ya shashiya shine huzaila wato tazgiri ne hazlu ne sai ce huzailatun min abi qasim sai ai wannan kaman ba magana bace fa qala umaru sai sayyidina umaru yace kadzabta kai ƙarya a ce manzon Allah ya faɗi ya shishin magana ya adu wallah maƙin Allah wannan a haibara tana nan ta shimal ta bangaren hannun hagu ne in aka batta in aka bar Madina wajen ya mai nesa da hanyar Sham waidan faina habaruhu labarin manzo Allah wa asaruhu da gurabin da manzo Allah ya taba wasiyari da sirarsa wa shama'ili da dabi'ansa mutana biha ana itina ili shi ana lura da manzo Allah labarin manzo Allah an ba da labarin manzo Allah kabla wujudihi fi alamin munce qabla wujudihi fi dunya kafin a ga manzo Allah an ba da labarin sa asari manzo Allah an fa asar na sayyidina rasulullahi siri shama'ilihi dabi'un manzo Allah da an fada ga yadda yake wannan akan haka ne labarin da aka fada aka manzo Allah ahum khairun am qaumi tubau tubau lawali akwai aburhat al-ashrafi akwai kuma aburhat al-ashrami su biyu ne aburhat al-ashrafi da aburhat al-ashrami biyu ne sarakuna ne wanda suka zo shi aburhat al-ashrafi shine wanda ya taso ya zo Madina dan ya rusa dakin Kaaba hadafinsa ya zo da rundunansa ne a rusa dakin Kaaba Abu Rahat al-Ashrafi
kaman yadda Abrahat al-Ashrami shi ma yazo amma shi zuwansa saura shi saura kwana 50 ne a himman Allah shine alamtara kaifa Allah ya saukar saura kwana 50 manzo Allah ya zo duniya shi kuma wancan saura shekara 1000 ne yazo da yazo in ya shirya zai tashi aje a rusa lakin kaba sai Allah ya jarabce shi da rashin lafiya dan ranan da ya shirya da rundunansa sai rashin lafiya ya zo masa sai malaman zamanin suka ce ranka daidai wannan rashin lafiyan mun duba mun rasa gane menene ka fada mana me manufanka sai ce haushi yake so yake rusa dakin kaban nan nace saboda me sai saboda botan da Qurayshawa Larabawa suke yin dawafi a dakin kaban shine yake son ka rusa sai ce to ya za kai ka rusa bayan annabin ƙarshen zamani zai zo a garin za a haife shi wuna maskat ra'asihi kuma anan ne zai koma ga Allah sai ce annabin ƙarshen zamani zai taso daga can kuma zai dawo nan aka ce ya ce a to inin kuwa haka ne amintu bi na ba da gaskiya da annabin tunda baƙonmu ne sai ya gina masa gida yayi imani yayi baiti hudu yana imani da manzo Allah kafin a haifi manzo Allah da shekara 1000 ko kafin a haifi manzo Allah da shekara 700 ko kafin a haifi manzo Allah da shekara 570 duk riwayan yazo shikenan an yi mar gida gidan sai aka aje wannan wasiƙar aka rubuta aka aje duk wanda zai mutu sai handover ya bada wasiƙan wani bayansa haka har wasiƙa ya zo hannun Abu Ayyub al-Ansari manzo Allah ya zo duniya kaga sira asaru wasiyarhu sirarsa na labarinsa da alamomi gashi nan an haifi manzo Allah shekara 53 a Makka sai ya tashi hijira daga Makka ya zo Quba kaga yana da shekara 53 ya zo Quba a lokacin da manzo Allah ya zo Quba musulman da suke cikin Madina musulmai 92 ne 92 ne da ya zo ya tsaya a Quba sai ya tsaya a gidan Kulsum bin Imrul Gais a nan gidan ya sauka ya zauna sai ya ce to zai shiga cikin Madina tsakanin Quba da cikin Madina mil biyar ne sai banu Najjar ƴan uwan manzo Allah ne sai suka ce ma manzo Allah to ina haka ne manzo Allah ya zo wajensu saboda su ne ƴan uwansa manzo Allah
bai amsa musu ba kowa yana kokarin a gidansa manzo Allah ya saura sai manzo Allah ya ce da ana kati faiha ma'muratu da ana kati faiha ma'muratu ku bar taguwata ka san gurin da za ta je shine da ka ga a duk lokacin da aka yi hijira daga Madina daga Makka zuwa Madina lokacin da yaje Quba ba wanda yake zagi wanda yake jan raƙumin manzo Allah a tarihi ma duk tarihin da ake yi dai babu to sai manzo Allah ya haukan dabar manzo Allah taguwa tana tafiya shine dala al-badru alaina min saniyat al-wada'i wajab ash-shukr alaina ma da to wannan yana shiga cikin Madina manzo Allah sai tsaya ya ga abin da Allah zai sai ku raƙumi ta kwanta a kofan gidan Abu Ayyub al-Ansari kaga shekara 1000 ko shekara 700 ko shekara 570 kafin annabi ya zo duniya shine Allah yake cewa ahum khairun am qaumi tubau ku ne kuka fi alheri ko mutanen tubo wanda suka yi imani da manzo Allah kafin Allah kafin shekara 1000 a aiki manzo Allah to da yazo gidan hawa ɗaya ne Abu Ayyub al-Ansari ya shiga ya fita ana zuwa sai ya fito da wasiƙa sai ya nuna wa wannan wasiƙan na kakansu barbar ya nuna wa manzo Allah gida nasa ne saboda haka sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce ya kamata ya tashi ya koma sama saboda wanda za su shigo gidan manzo Allah to anan yadda abin ya faru kenan kaga ashi asaruhu wasiyaruhu wa ahbaruhu ya tarkata anan gurin duk komi ya tabbata to daga nan manzo Allah sai fara ba saukan ba ina ne masallaci a ina da yi masallaci to masallacin sai zamo na mutane biyu ne amma marayu ne da Salu da Suhailu filin gadonsu ne Salu da Suhailu yana riƙe a hannun wani babba ne amma ana shanya dabino ne a nan gurin in an shanya dabino in ya bushe sai a ba su lada haka ake yi sai da Salu da Suhailu sai suka ce sun yafe sun ba da filin wa manzo Allah sai manzo Allah ya ce ba za a ba da fili haka kawai ba a yi kuɗin filin a biya sai aka yi kuɗin filin da aka yi kuɗin filin sai aka gaya wa sayyidina Abubakar Siddiq manzo Allah ya ce ya biya kuɗin filin masallacin kuɗin filin masallacin manzo Allah sayyidina Abubakar Siddiq shi ya biya amin har gobe kuwa shi ya biya kuɗin filin masallacin manzo Allah ya biya wa innan marayu
daga nan ne aka tada gini na masallacin. To wannan kaga duk ana nunawa mutane yadda abin yake ne a cikin addini, ka gane yadda alheri yake zuwa da asar da labari da siyara. Ya zaka gane me aka yi a zamanin manzo Allah? Shama'iluhu, ɗabi'arsa. Manzo Allah shi ne babu wani abin da in babu wani abin da ake gwada manzo Allah da shi, domin musamman a ce a wannan wata ka sahabul mursilat, iska mai kyautan, iska mai irin kyautan nan na ruwa na sama. To manzo Allah kyautansa yana ƙaruwa musamman a wannan wata, musamman a daren yau, yau din nan, daga yau zuwa daren yau din nan kyautan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ninkata, ninkin baninki yana ninka. To wainan min shama'ilihi kenan sallallahu alaihi wasallam. Mustaqsa tafasilwa, abun kuma yana nesa wajen warware. Walam yarid fi shay min ha istidrakahu, babu abin da yazo cikin wani abu na istidrakin sa alayhi salatu wassalam. Ligaladi, saboda galadi fi qawli qalahu, cikin fadin mai fadi aw itirafu, ko kuma yayi masa itirafi bi wahamin, da imwa fi shay'in, akan wani abu. Ahbara bihi, wanda ya bada labari a ce ya faɗi wata magana amma a yi haƙuri, ya mance ne a ce manzo Allah ya faɗi magana amma a yi haƙuri, mancewa yi, ma'ana ya faɗa ya janye. Laukana zalika, da an samu haka lanukila kama nukila min kisati, sai a ciro kamar yadda aka ciro a kisarsa alayhi salam, fi ruju'ihi, wajen komawansa sallallahu alaihi wasallam. Amma ashara bihi alal ansari, cikin abin da ya ishara da shi ga al ansar, mutanen Madina, fi talqihi nahali, cikin barbaran dabino. Manzo Allah ya shigo Madina, da ya shiga Madina sai ga mutanen Madina suna talqihi, wato dabino, suna mar barbara, suna mar barbara. Sai manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, ba sai kun masa barbara ba, Allah shi yake sa dabinon su yaya da kansu. Shi kenan min urfi, manzo Allah yana sani. A wannan shekaran kuwa sai dabinon ba su yaya ba, sai kaga ana nasabtawa a ce manzo Allah, to ya Rasulullah, kai ka hana mu kafin ka zo muna yin kayanmu, amma sai gashi nan wannan karan ka dakatar da mu. Sai manzo Allah ya ce ku ci gaba da aikinku, wa antum bi'a lam bi duniyaku, ku ne mafi sanin duniyan, ku ne mafi sanin sha'an duniyan. Sai manzo Allah ya ce ku ci gaba ne. Kaga a fili meye manzo Allah yi, ya nuna bai sani ba ko? To amma ya yi musu taƙariri, ya tabbatar musu da ilimi. A cikin idan aka yi aure a Madina, in an yi aure a Madina, to matar duk wanda za a fitar da ita
daga cikin gida amarya a kofar gida za rubuta bismillah bi turbati ardina bismillah bi turbati ardina sai ta tsallake in ta tsallake in ta zo gida gidan mijin ba cika samu fituna ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka zo aka yi rikici aka kawo kara aka sake dawo aka kawo kara aka sake aka kawo kara sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Aisha ku tambaye ta ba a rubuta mata irin abin da ake tsallake wannan bane ko eh ba a rubuta mata irin abin da ake tsallake wannan bane ko da an da ta tsallake wannan tsallake wanda take ana samun sauki wannan kaga sai zamu sunna taqariri an tabbatar da shi to irin wayannan abubuwan duk manzo Allah yana magana wa kana zalika ra'yan la habaran wannan ra'ayi ne ba labari ba wa ghayru zalika min umurin da wani abu daga cikin al'amara allati laysa min hazal babi wanda baya cikin wannan babi ka kauli sallallahu alaihi wasallam kamar yadda manzo Allah zai ce wallahi la ahlufu ala limini zan yi rantsuwa da Allah fara gairu ha hayran minha sai ga wani abun na ga yafi alhairi ba wannan ba illa faltu alladhi halabtu alayhi sai yi kafaran abinda na yi rantsuwan sai in bar wannan zartar da wannan hukuncin kuma yi kafarar rantsuwan wa kafartu ala yamini in yi rantsuwa in yi kafara akan rantsuwa na abinda ake nufi kaman za mu je waje kaza sai ka ce wallahi ba zan je ba sai kuma sai ka ga zuwan akwai alheri to sai ka ce to shi gina bari ka je din sai ka yi kafaran azumin kwana uku akan fasa tafiyan to ya ce zan yi haka to kun bayi amma ya nuna maka kai irinka irina hukuncin yana kanka amma shi bai yi ba ba zai yi ba qawluhu da fadinsa innakum tahtasimuna ilayya kuna yin husuma ne kuna dangana shi zuwa gare ni wa qawluhu da fadinsa iskiya zubairu ka shayar hatta ya buluga lama'u jazara har ruwan ya kai iya ginin nan shi ne aljazara gini kama sanu bayinu kulla ma fi haza kama yadda za mu bayyana dai abin da ke cikin wannan minal mushkili na daga mushkili ma fi hadhal babi mushkilin wannan babi walladhi ba'dahu da wanda ke bayansa insha Allah ma ashbahiya duk za a warware wa'innan talqihi wannan rantsuwan tahsimuna duk za a warware wa'idan fainal kaziba shi ƙarya mata urifa min ahadin duk lokacin da aka san wani maƙaryaci ne fi shay min al-ahbari cikin wani abu da cikin labari bi khilafin ma huwa sabanin abin da yake kai ala ayi wajen kana ta kowane fuska yake isturiba bi habari za a dimotu da labarinsa wattuhima za a tuhumce shi fi hadisi cikin hadisi walam ya qali qawli fi nufusi mawqian babu abin da zai afku cikin rai
wani ma auni wal haza saboda haka ma tarakal muhaddisuna al muhaddisuna masu jin hadisi su sanar wal ulama da malamai na hadisi basu bar wani ba amma urifa abinda aka san shi bil wahami suna abu waham wal gafalat wal gafalati ko rabkanwa wasu'i alhibzi ko mumunan hadda wa kasaratul galadi ko yawan galadi ma siqati tare da sikansa why then fa inna ta'ammudal kaziba yin kai ƙarya da gangan fi umurud duniya a cikin lamarin duniya ma'siyatu sabo ne wal iktisaru minhu kuma yawaita ƙarya kabiratun kabira ne ma'siya daban kabira daban domin in tajtanibu kaba'ira ma tanhauna anhu ko nukaffir lakum sayyi'atikum wa nadkhilukum na madakhalan tajtanibu kaba'ira ma tanhauna anhu idan manyan zunubai da muka hana ku kuka daina to za mu kankare muku zunuban ku to kaba'ira watakila sun kai 47 kaba'ira sun kai 47 akwai manya sun kai kaman 17 manya 17 din nan kowanne akwai na harshe akwai na farji akwai na kirji zuciya da ciki kenan akwai na kafa da na hannu kusan guda 17 sun yi ta'addi da wannan Allah ya kiyaye muskidan limuratin domin yin zunubi yana bata girma daraja muskidan limuratin kaga kaman mazinaci bai da girma bashi da girma ko da kana ganin shi wani fanko ne bashi da girma ko misgala zarati amma baya sanin bai da girma shi zai gan shi kaman ana amma kaman mutum ne wanda ake kallon ka ta labule amma kai ba ka sanin ana ganin ka haka mazinaci yake duk abin da yake an sani za ga sai wani abu ya faru sai a masa tonan sirili irin na 'yan siyasa sai wani abu ya faru sai a ce masa ai kaza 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 sai gumi Allah ya kiyaye muskilin lil muru'ati haka shi muru'a ganin mutum da girma ba yarda ka dinga ko tafiya ne in kai shi ba na hayyaci ba shi ma yana zubar da muru'a dace gashi malami ne sai dai ba na zuwa ai an fadi ko malami amma ba na zuwa to ya ai an samu illa wa kullu hadha duk wannan mimman yunazzau anhu mansibun nubuwati yana tsarkakewa manzo Allah akan matsayin annabtansa wal marratun wahidatun min ɗaya daga ciki fima yastabshaw abinda yake bazuwa
يستشنو ويشيو مما خل بسايبي abinda yake watsuwa yake tsarwa ga sahibinsa wai zuribi ka'iliha yake walakanta mai fadansa laiqatun bizalika yana riskansa da wannan wa ma fi ma laiqau hazal mawqi'u amma cikin abinda baya bukuwa cikin wannan mawqi'i fa inna adadnaha idan muka kidanya ta min sagair daga cikin kanana fa la yajri ala hukmiha zai tafi ne akan hukuncin ta fi khilafin fiha cikin sabani a ciki muktalifin fi an yi sabani akai azunubi a kowane zunubi shi kansa akwai zunubin zunubi inna mina zunubi zunuban zunubi akwai zunubin ta wanda la yakfuruha salati sallah ba kankare hajji da umara ba sa kankare zunuban an ce illa me yace illa sa'a al-liyali sai kona ma sai in kai aure ana gara ka to da wannan ne zunubin yake fita amma an kai goro ne to kai ta da din kayanka inna min az-zunubi zunuban la yakfuru as-salatu wala as-sawmi wala al-hajj wala al-umrati illa sa'a al-liyali sai in kana da mata saboda in dai kwanci ta fada ma wata baka sai ka kama ka koma ka kwan a hanya an to da wannan ne ake kankare ma in baka yi auren ba fa akwai kari uba an al-abun haka yake wa ma fi ma laqa hadha al-mawqi' fa yumudna fa in adannaha min as-sagair fa la yari ala hukm fi khilaf wa sawab abinda yake dacewa tanzihu nubuwati a tsarkake annabta an qalilihi wa kasirihi komin kankantansa komin yawansa sahwihi wa amdihi ko da mantuwa ko da ganganci is umdatun nubuwati domin umdan annabta albalagu shine isarwa wal ilam wattabini da sanarwa da bayyanawa wattasdiqu da gaskata ma jaa bihi nabiyyu abinda manzo Allah yazo da shi sallallahu alaihi wasallam watajawizu shay'in da halatta abu min hazal qadih daga wannan abun suka fi zalika cikin wannan wani mashakkaku fi da abin da ake kokonto ciki munaqidun lil mu'jizati wanda zai warware annabta mu'jiza falinaqda ana kini zamu yanke akan yakini bayana wallahi juzu ala anbiya ihulfun zamu yanke ala liqini bayana la yajuzu bayalata ba ala anbiya akan annaba hulfun fil qawli wato sabani cikin zance fi wajhin wujuhin da kowane fuska la bi qasadin wala bi ghairi qasadin ba niyya kun babu rashin niyya wala natasamaha kun ba za mu yi musamaha ba ma amman sama ga wanda yi musamaha fi tajawizi zalika cikin halatta wannan alaiman a kansu halar sahwi lokacin mantuwa fi ma laysa tariqul balag cikin abinda hanyarsa ba isarwa bane nam wa bi annahu la yajuzu alaihim kazib domin bai halatta ga annabawa a same su sun ƙarya ba qablan nubuwati kafin annabta walatisamun bi bai halatta a samu
asifar tasu da shi ba bi umurihim cikin al'amuran su wa awalihim da halayen su lianna zalika domin wannan kana yuzri yana walakantarwa wa yuribu kuma yana sa kokonto bi da su wa yanfurul quluba ana kore zuciya an tasdiqin a gabanin gaskata nabawa budan yayi nisa bayu ba wanzuri ila hawali ahli asari nabi ka duba halayen mutanen zamanin manzo Allah min quraish daga quraishawa wa gairiha da waninta min al'umami daga cikin al'uma wasulihim da kuma tambayen su an halihi daga halayen manzo Allah fi sidqil lisani cikin gaskiyar harshen sa وما عرفوا به من ذلك da abin da aka san shi da shi cikin wannan wa tarabu bi yayi tirafi ma me ma uriba cikin abin da aka sani wattafaqa ahlun naqli malamai ma abuta naqli sun yi ittifaqi ala ismatin nabina wajen isma na annabi Muhammad qablu wa ba'du manzala tunda yake shi tsarkakekke ne kafin annabta da bayan annabta ko gazzakarna min al-asari mun fada asari fi fil babi sani a cikin babi na biyu awalan kitabi a farkon litafi ma yubayinu laka sihhatu ma asharna alayhi abinda zai bayyana maka ingancin abinda muka yi bayani a kansa wannan shine babin da zamu zo mu yi bayani a kansa insha Allah halihi min ahbarid dunya halihi min ahbarid dunya zamu zo mu yi magana fi raddi babu itradatin wa shubahi kasawi bin salati wa qauli ibrahim inni saqim duk zamu zo zamu buda shi akan abubuwan da manzo Allah yake yin abu a ce ya mance amma kuma ba mantuwa bane manzo Allah yana sane yayi ne dan ya samu wani hukunci ya bayyana wanda in ba yi hakan ba hukuncin ba zai bayyana ba bale a sani Allah ya taimake mu. Annan da mu tsaya kenan. Allah ya ba mu nasara. Allah ya datar da mu dan manzo Allah. Allah ya kara mana san manzo Allah. Allah ya kara mana san manzo Allah. Yau shine ranan hada Salatul Fatiha ko? Na masu haɗawa to za zo da adadin kenan gobe akwai wanda suka ba da adadin su akwai insha Allah gobe za mu karba saboda haka daren yau zamu dauki la ilaha illallah la ilaha illallah darin yau shine zamu ci gaba la ilaha illallah mun kai kenan mun yi istighfari mun yi salatul fati saura la ilaha illallah na fatan kuma duk abin da aka yi shi bayan kar a ce an yi watsi da shi a riƙe shi ko ba komai akwai abubuwan da Allah zai kyautata mana za mu samu sauƙi cikin rayuwa insha Allah amma mutumin da ya zamo yana bacci kawai a wannan zamani to gaskiya abin bai yi ba a tsaya a miƙe a rage bacci ba wai dole bane
ace ba za ka yi bacci ba a ka yi amma akwai lokacin hutu akwai lokacin aiki eh ayi bacci ayi aiki kuma idan an yi haka zai ba da ma'ana cikin rayuwa idan mutum ya saba da irin wannan to aikace aikacen zai taimake shi zai zamo shine hero kuma a wajen wasu haka abubuwan suke Allah ya tayar mana da mazaji zai rasulullahi Allah ya ba da wanda za su tsaya ya tsayar da mu albarka annabi mu tsaya wajen bin sa kowa kar mutum ya zauna bai san abin da yake ba duk wanda bai zauna kawai ba to zai gane ma dama mutum yana istighfarin nan ma dama mutum yana salati ba sai an faɗa wa mutum ba wallahi ba sai an faɗa wa mutum ba astaghfirullah ya rasulullah astaghfirullah ya latif kuma kar a bashi duk abubuwan da ake ciki nan ka ɗauki wani adadi ka rike shi kar ka yi wasa da shi ya zamo kai kanka za ka yi bayani ba wai wani ne zai gaya ba babu ba wanda zai zo yi mara rada a kunne ya zo ce maka ya kake ganin ai abin nan ya yi ko bai yi ba kai da kanka za ka ba da labari ka kuwa in aka baka magani ka gwada ka gani ai duk wanda ya zo ya ce maka ka bar shi to ganin damanka ne in ka ga dama ka yi watsi da shi ko ka yi watsi da maganin ko Allah ya taimake mu hasbil muhaimin wa hasbil waqi hasbi subhanahu ya faz mai wadau walai sallabdin suamudu in kasartu innani maghlubu nasiru ya nasiru bakaradu innaka lagadiru ولا يكون غير ما تريد على النبي لكيف تاهر المريء لتندقي من العدو هنا خذونا وعاجتنا هب نكال منذر عليه ما سوء ما لدي ولتودني سولي وذني كري نعم الجليل مجام وسندا إنا بني أبو داود سمد أسارا نصر قريبا يكفي كل لداء الواد وذا مكفي بك استدرت واسمع أكون أجلس بين النار حديثا لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا قل للذين نبت منك أجل يا رب المعي لتمؤسره وهم الذي قاربه ونسره وآله وصحبه الأبرار اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد سبقنا ياسر الاجبات ولا ميل اسرارك المستجيب ولا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين